tomorrow would be better than today. Tunda dai kasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar siya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Madugun ƙasa Za ya iya ba za ya cuce mu. ga mai rike ƙasa, Za ya iya ba za ya cuce mu. mu jira a kurkusa. Za ya iya ba za ya cuce mu. Tunda dai kasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Me kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallan tsiya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Tunda dai kasar ta rikice muna jiran kwankwaso. Mai kuke nufi? Kada ku bari mu ƙara tallar siya. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. A ya Ubangiji ka yi ludufi biyan bukatun mu do. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu ba. Kai ka yau fari kai yi baki dukansu bayan kado. Madugun ƙasa za ya iya ba za ya cuce mu. Da taimako kulawa a gare ka jallaka ba. Ka dubi darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu ma mu fada cikin tsintsiyan nan. Tsintsiya? Mu share uwarka? A'a sai mun fi samun albarka. Albarkar uwarka za mu samu? Ba zan koma ba. Wallahi ba zan koma ba. A'a ka daina rantsuwa. Ba wani mahaluki da zai sa in fita daga inda nake in koma wata tsintsiya ba zai yiwu ba. Kai kar in ƙara ganin ka a nan gidan. Ran da